zaki a abin nan. Yau za mu kai kan ba. Yawo sai. Alo kai. Salamu alaikum. Kai ne baba yare? Ne gida ta ci. Ba mun yi kidnapping ta. Ya gida na ta ci. Mun yi kidnapping da take ba. To na kuke so? Kuke so? To ga yana yanzu zan turo mu. Akan titi. To idan baka zo ba za ka iske kayan iyaka akan titi. Everybody, no, everybody, but you know what? Yanzu ne zan saka kariya wa yanka. Ruwa masu ruwa na sha, ba cikin karan mata gudu. Kamar haka kita. Je ka karta mai mai. Yo makabarta. Je. Wani mu. Zan gama rabin dare awa ba, wa'yancan yara na ne.